Dan ma su kuɗi. No. Ɓarawo! Ta mushi. Ɓarawo ne. A wurin ɓarawo. Ɓarawo ne. Kenan sai a buga mu a rediyo. Me yasa dan miji? Abinci na. Ka rasa abin da zaka sata sai abinci? To yau za mu yanke ma hukunci yadda baka taba tunani. Hajiya kin san me nake so da ke? Ya hakuri. Mata aure ce ke bai kamata kina yin yawo kowa yana ganin ki ba kuma kina daga murya ki kowa yana ji. Koma cikin gidanki in dai kula ce za a aiko miki dai. Za mu yanke mai hukunci. Abincin fa. Wannan ba wani matsala bane ba. Mu miki alƙawarin dai kula ce za a kawo miki ta gidanki. Allah ku san mun ko loma ɗaya ce. Ruwan loma ɗaya za a baka banda kuma daga ma kafan da aka yi. Kai abin da nake so da kai. Yaron nan ka je ka yanke mai hukunci iya yadda za ka iya. Dan ban noma ɗaya. Noma ɗaya. Noma ɗaya. Ba za a baka ba.